Zaki fita gida kina jin fitsari amma kin kin ce ke sai kin dawo sannan zaki fitsarin nan. Ki rike fitsari a mararki na tsawon lokaci, baki san cewa matsala kike jawo wa kanki ba? Kin mayar da yin hakan halin ki gani kike ba komai bane ba. Dadewar fitsari a mara na tsawon lokaci na iya jawo miki matsaloli da dama. Yau da gobe kina rike fitsari a mararki, a hankali in kin zo zaki fitsari zaki ji kina jin zafi. UTI wato urinary tract infection. Idan baki treating UTI a kan lokaci ba, zai tafi ne zuwa kidney, daga nan kuma sai kidney infection da sauransu. Ya kamata mu kula, musamman iyaye, saboda yara suna da habit ɗin riƙe fitsari sosai sai ya matse su sannan za su je su yi shi. Taku a koda yaushe, Nas Aisha Saulawa. Sai an ji ku. Za ki ga kina abubuwan da zai hana ki ɗaukar infection, canja pad ne, canja pant, rashin kin zama da pants ɗin da ya jiƙe, toilet kina tsafta but still sai ki ga infection ɗin nan kin kasa rabuwa da shi. To kissing yana ɗaya daga cikin abubuwan da zai kawo infection, saboda idan kika yi kissing wanda yake da infection ta baki za ki iya ɗaukar infection ɗin nan ki ma. Ba a toilet kaɗai ne za ki shiga ki ɗauki infection ba.